namijin duniya baban gida Abdullahi babbar gayya na kwamishinan 'yan sanda. Mai raba gardama da masari da mangal na kwamishinan 'yan sanda. Ga ɗan amanar sarkin Katsina babba ba yaro ba. Namijin duniya baban gida Abdullahi babbar gayya. Mai raba gardama na masari da mangal gayya. Jama'a assalamu alaikum, farko sallama ce zan yi. Ya kike ya kake ya kuke, Aliyu na zo da ganguna 'yan yayi. Magarban saraken ɗan sanda bijimi yake ta zama yi. Dudan nan da baya shiri da macuta na kwamishinan 'yan sanda. Zakin nan da ke firgita magauta na kwamishinan 'yan sanda. duk mai takama da nufin Allah ba zai ki albarka. Mai raba gardama na masari da mangal na kwamishinan 'yan sanda. Ɗan amanar sarkin Katsina babba ba yaro ba. Namijin duniya baban gida Abdullahi babbar gayya. Zan kuɗi a aiki na ɗan sanda baka an shi kuɗi ka je ka laɓe ba, sannan an kiyasi PA kai baka an shi cin hanci ba. A Najeriya kuma babu su ta ɗaya wacce baka zauna ba. A ina baka yi baki na hali ba. Na kwamishinan 'yan sanda. Duk inda ka tashi al'umma ba su so ba. Na kwamishinan 'yan sanda. Kowa na ka banda ɓarawo banda munafiki da miyagu. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.